yayin da muke fafutuka don ganin mun yi nasara kan harkokin da muka sa a gaba, musamman harkoki na kasuwanci wanda su muka fi emphasizing a wannan tasha namu na Hausa section. Ya zama wajibi a gare mu da mu waiwaya baya, mu nazari mu ga ya magabatan mu suka kasance, wani hali suke ciki kuma a yanzu, don ganin mun gina gobenmu a yau din nan, domin lokaci zai gure mana in har ba mu wannan nazari da tintintinin ba. Ba fannin kasuwanci kaɗai ba, akwai fannoni da dama wanda kowa yana da interest a kai. Haka ya zama wajibi a duk fannin da kake ka duba ga wanda suka shahara a wannan fannin, wani irin juriya suka yi, sannan ya suka gabatar da rayuwarsu a baya, sannan me suka cimmawa a yanzu. Mun sani cewa kowa yana tafiya ne bisa kaddarar da ubangiji ya masa, sannan dabararka kowayenka ba ta haifar ma da lallai abin da kake so, amma kuma hakan ba shi ke nuna ka zama baka da focus ba. A yanda kake da kai setting, dole ne sai kai setting goals. Don ka ba ka da goals kawai kana rayuwa ne kawai karan zube karan tsaye, me kake so ka achieve a rayuwa, sannan sai ka rawaya ka ga wanda suka achieve irin wannan abun ya suka kasance a baya, wani irin juriya da jajircewa suka yi. Za ka galibi ma wahalar da suke ciki ma suke ciki a baya, kai ba kamata a yanzu kai baka cikin ta, kai ka ma fi so zama fiye da abin da suka zama. Da haka wajibi ne mu duba mu ga wani irin juriya suka yi, sannan wani irin nazari ne da kuma halaye suke da shi dangane da abin da ya shafi rayuwarsu a yanzu, da kuma bayan irin abubuwan da suke na rayuwarsu wanda ya shafi kashe-kashen kuɗi ko wasu abubuwan makamantan haka, kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba, da dai almubazzaranci dai a takaice nake so yi magana a nan. Sai ka ga ya suke yi, sun kasance almubazzarin ne, masu almubazzaranci, ko kuma masu tattali ne da kuma kullum ƙoƙarin gina gobensu. A yau mu matasa ya zama wajibi mai ƙoƙarin da rami don gina goben tun a yau kafin mu makara. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Hausa section. Assalamu.